tabbata a gare ku masu kallon mu da sauraron mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i da me ya kama zagin fiyayyen halitta. Wannan bala'i da me ya kama. Hakika babban masifa ne zagin fiyayyen halitta, wanda duk wani musulmi mai imani zukatansu sai sun ji ba daɗi. Hakika barin wanda ya zagi fiyayyen halitta a doron ƙasa babban kuskure ne. Duk wanda kuma yake inkarin yin haka to zai iya fata a musulunci, domin taɓa darajar fiyayyen halitta babban bala'i ne, masifa ne a doron ƙasa. Duk wanda kaga yana rayuwa a ban ƙasan nan albarkan fiyayyen halitta yake ci. Addu'ar da fiyayyen halitta ya mana a ban ƙasa shi ke riƙe da mu kawo yanzu. Tarihi ya gabace mu cikin mutanen da suka yi rayuwa kafin mu, a cikin manya-manyan zunuban da muke aikatawa a yau, su ƙwaya ɗaya suke aikatawa amma a kifar da su, a juyar da su, a halakar da su. Amma mu gaba ɗaya mun haɗa duka da wanda masu ba su san shi ba ma, ba su taɓa aikata shi ba, yanzu kawo yanzu mu muna yi. Kuma gashi addu'an man fiyayyen halittan nan tana riƙe da mu, tunda ya ce ko me zami Allah ya ɗaga mana kafa, ya bari sai mun je can. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo akan al'ummarsa, Allah kada ya halakar da su kamar yadda ya yi mana baya. Kuma Allah Ubangiji ya karɓi wannan roƙo da fiyayyen halitta ya masa, ya ƙyale mu muna ta rayuwa muna ta aikata munanan ayyukan da na bayan ma ba su aikata ba, amma kawo yanzu wai a ce darajar shi za a dinga taɓawa. Wallahi ko kai ba musulmi ba ne, in dai har ka fahimci addininka kuma wai kana biyarin kai kana da addini, wallahi ba za ka zagi fiyayyen halitta ba, domin duk a rayuwarsa abin da ya gabatar babu inda ya cizguna ma kafiri. Kowa ya ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata, domin wasiyarsa da nasiharsa da karantarwarsa wallahi ita take riƙe da mutane a duniyan nan, musamman musulmi, take controlling zukatansu. Allah ya rada ku sakwata mutanen shehu, dama ko kun gaji jihadi radiyallahu anku. Ba mu da amfani wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu kyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu, wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba da jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wasa bane. Allah a duniya ga sa mu na annabi ne, a mutuwa ga sa mu na annabi ne, a kabari ga sa mu na annabi ne, ran kiyama ga sa mu tashi a gargashin tutar Muhammadu Rasulullahi. Allah ka ƙara kare darajar sahabban manzon Allah. Allah ka ba mu albarkacin Abubakar, albarkacin Umaru, albarkacin Usmanu, albarkacin Aliyu, albarkacin guda 6 da aka yi musu bishara da gidan